Wani ɗan jam'iyyar ADC Nuhu Abdullahi Sada ya bayyana mafarkinsa da ke nuna cewa Nasir El-Rufa'i zai zama shugaban ƙasa a 2027. Ya ce mafarkin nasa na da alaƙa da tafiyar siyasar da ake yi a yanzu, inda wasu manyan 'yan siyasa suka koma jam'iyyar ADC daga PDP da APC. Honorable Sada ya bayyana cewa jam'iyyar ADC tana neman haɗin kai da sauyin gwamnati a 2027 domin ceto Najeriya daga halin da take ciki. Wani ɗan jam'iyyar ADC Honorable Nuhu Abdullahi Sada ya ja hankalin jama'a bayan ya bayyana mafarkin da ya yi game da Malam Nasir El-Rufa'i da Rauf Aregbesola. Sada ya ce duk lokacin da ya yi mafarki mai kyau yakan zama gaskiya a zahiri, saboda haka abin da ya gani zai iya tabbata. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na X ya bayyana cewa wannan karan mafarkin nasa ya nuna cewa El-Rufa'i zai zama shugaban ƙasa a 2027 yayin da Aregbesola zai kasance mataimakinsa. Mafarkin El-Rufa'i ya ci zaɓe a 2027. A cewarsa, mafarkin ya nuna El-Rufa'i da Aregbesola sun tafi aikin umra ƙasar Saudiya, sun shiga ɗakin Ka'aba tare da sarkin Saudiya da yarima mai jiran gado. Sada ya ce, duk lokacin da na yi mafarki mai kyau yakan tabbata a zahiri. Mafarkina na yau shine Malam Nasir El-Rufa'i ya zama shugaban ƙasa a 2027. Rauf Aregbesola kuma ya zama mataimakinsa. Na gamma a ƙasar Saudiya muna umra tare da sarkin Saudiya da yarima mai jiran gado. Muna roƙon ci gaban Najeriya, kuma insha Allahu wannan haɗin gwiwar za ta tabbata a 2027. Allah ya sa haka ya zama gaskiya, amin. Sannan ya ƙara da cewa mafarkin nasa ya dace da canjin siyasa a Najeriya, musamman yadda manyan 'yan jam'iyya ke komawa jam'iyyar ADC domin haɗin kai wajen fitar da ƙasar nan daga halin da take ciki. Legit ta tattauna da Honorable Sada. A tattaunawa da Honorable Sada ya bayyana cewa yana jam'iyyar ADC domin ƙalubalantar APC a zaben 2027. A halin yanzu muna aiki a ƙarƙashin jam'iyyar ADC. Kamar yadda kuka sani, siyasa tana tafiya da tsarin jam'iyya. Alhaji Atiku Abubakar ya koma ADC daga PDP. Haka kuma Rauf Aregbesola daga APC zuwa ADC. Wannan shine mataki na haɗin kai da gyaran ƙasa. Ya jaddada cewa jam'iyyar ADC bata dogara da mutum guda ba, amma tana neman haɗin kan 'yan Najeriya domin kawar da jam'iyyar APC daga mulki a shekarar 2027. Burin ADC game da siyasar Najeriya. Sada ya bayyana burin cewa idan El-Rufa'i da Aregbesola suka zama 'yan takarar ADC, za su tabbatar da bin tsarin siyasa da kuma kundin tsarin mulki na Najeriya. Sai dai ya ce ko da ba su samu tikitin takara ba, zai ci gaba da goyon bayan duk wanda jam'iyyar ADC ta tsayar domin kifar da Bola Ahmed Tinubu a zaben 2027. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.